Crypto Business Channel. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da raka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu da yau za mu kawo muku wani website wanda za ka samu BTC free insha Allah. Da fatan kowa yana lafiya, ya azumi, ya rana. Kai tsaye yanzu idan ga link ɗinmu nan, kai tsaye da bara mu nuna muku yadda za a yi rijistan. Kai tsaye ga link ɗin nan da kuke gani a WhatsApp, za mu taɓa kan link ɗin mu shiga. Bayan mun shiga cikin link ɗin ya buɗe, za mu jawo ƙasa. Gashi na yadda kuke gani haka za mu jawo ƙasa ga inda aka rubuta roll ɗin nan da kuke gani, sai mu taɓa akan shi. Bayan ka taɓa akan shi zai kawo ma options kamar haka, zai ce ma ka connecting da Facebook ɗinka ne ko Google ko Instagram. To kai tsaye kawai za mu continue with Google ne, sai mu danna akan Google, sai ka taɓa, zai kawo ma Gmails ɗinka da kewa, sai ka yi ɗauki wanda za ka yi amfani da shi a kai kenan. Mu kai tsaye ya kawo mana, sai mu sama ga wani Gmail nan, sai mu ɗora shi. Ya ɗan yi min error in ina zuwa in ɗan canza email, can email ɗin ya ɗan bani kuskure. Yau to sai mu canza email, ga wani Gmail nan a sama, sai mu sa shi. Zai ɗan yi sacin, bayan ya gama sacin zai buɗe, zai kawo ka. Yawwa gashi nan yana tafiya. Yau to bayan ya gama, za ku ga anan da muka yi rijista ga guri nan da kuke gani BTC 0.002 na welcome to bonus da suka bamu kenan. Bayan sun bamu welcome to bonus din nan, sannan sai mu jawo ƙasa. In muka jawo ƙasa inda aka sa a roll, wannan ba a roll ba, mistake, inda aka sa roll din nan gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu taba akan roll din nan. Bayan mun taba, za mu ja ƙasa, za ku ga nambobin sa tafiya. Muka bashi, za ku ga yanan sun ce congratulations, sun bamu BTC 0.001 kamar yadda kuke gani. Da muna da 0 a nan gurin, da muna da 0.002 ne, to yanzu kuma gashi ya ƙari ya zama 0.001 din nan da kuke gani. Ga nan sun ƙara mana guda ɗaya. To in ka jawo ƙasa, za ka ga wani lissafi ne yana ta yi wasu nambobi, yana magana, sai bayan awa ɗaya. Duk bayan awa ɗaya za ka iya dawowa, sannan ka zo ka danna wannan roll ɗin. Duk in ka danna roll ɗin nan shine za su dan baka bonus a can guririn, za su baka bonus kuma insha Allah wannan legit ne. Bayan ka tara, idan kana so ka withdraw, za ku zo ga options da aka ga gani yanka guda uku ga sunan kamar yadda kuke gani, sai mu taba akai. Bayan mun taba akai, za mu shiga inda aka rubuta withdraw. Ga withdraw nan kamar yadda kuke gani, sai mu taba akan withdraw. Bayan mun taba akan withdraw ya gama sacin, za ku ga abin da suka ce anan. Gashi na an ce withdraw, minimum withdraw zaka kai 0.2000, sannan zaka yi withdraw. Ka tashi zaka yi withdraw din, zaka taba akan inda aka sa wannan wallet BTC. Da wallet BTC zaka yi ko PayPal ko wannan gade sunan, ko Mastercard ko Visa card, zaka sa su tura maka kuɗin ka. Sai ka sa amount din da kake da shi a nan, misali let me test, bari mu sa wancan amount din ka gani. Bayan ka sa in ka tashi, mu ce da wannan za mu yi amfani. In muka taba withdraw, za mu sa kaman abin da za mu yi withdraw da shi. Kana sa za su gaya maka sai ka kai wancan amount din. Kana kaiwa wannan amount din, sannan za ka iya yin withdraw insha Allah. To bayan, idan kuma za ka cire referral link ɗinka ka tura, duk in kai referral abin da su baka, sai mu je mu koma kan options din can. Bayan mun taba kai, za mu zo inda aka rubuta ga referral nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun taba aka referral, yau to bayan ya kawo maka referral, ga link nan da kuke gani sun ce ma copy link, sai kai copy link ka tura na user ka. Bayan ka tura mushi, yayi duk idan yayi register, wanda ka tura ma duk mutum ɗaya za su baka 0.00100 BTC. suna ba shi ma zai iya tura ma wani. Hagan ka da ka samu referral da yawa, insha Allah za ka iya cirewa. Insha Allah muna sa ran legit ne wannan. Bayan ka yi copy abin ka, za ka zo ka iya tura na mutane kamar yadda kuke gani. Za mu taba copy a nan. Bayan mun taba copy, ka taba copy haka yayi copy, sai mu dawo kamar cikin WhatsApp haka da kuke gani. Ga wani group na haka, sai mu taba kai, kawai za ka tura link ɗinka.
gashi nan za ka tura link ɗinka, jama'a za su je kawai su duk wanda ya za su baka bonus ɗinka lafiya lau. Idan kuma kana da Gmails da yawa za ka iya amfani da wannan, sai ka taɓa kan link ɗin. Bayan ka taɓa kan link ɗin, yadda za ka yi ka tara naka da wuri. Bayan ka taɓa Gmail ɗin sai ku zo dai inda aka sa role ɗin nan, inda dai muka yi farko register, nan ma register za ka yi in kana da Gmails da yawa kenan a wayanka, sai ka taɓa role ɗin, zai kawo ka sai ce wani Gmail za ka sa, sai ka sake sa Gmail ɗin wanda za ka yi amfani da shi din. Kana sa za su baka wannan bonus ɗin insha Allah. To insha Allah wannan hanya ce mafi sauki da ka samu BTC free win ɗin nan insha Allah. Za mu aje muku link ɗin wannan website ɗin a description. Idan wannan ne shine farkon zuwan ka wannan channel din, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka share ga friends ɗinka, abokanan ka wanda ba sani kai comment da tambaya ko kuma in wannan bidiyon ya burge ka. Mun gode.